Yawwa, wannan tana nufin mace ce take da larurar ba ta iya haihuwa. To ana zuwa ana yin dashen turawa kamar yadda suke faɗa. Ana nufin a yi aiki a ɗauko likita ya shiga maniyin mijinta ya ɗauko kwaikwayon ya ɗauko nata a haɗa ko a sa mata ko a haɗa shi a kwalba, sannan iya kai lokaci sai a maida mata shi mahaifarta. To irin wannan malamai sun ba da fatawa ya halatta in dai nata ne da namijinta. In nata ne da namijinta ya halatta, amma in nata ne da na wani mijin haram ne. Kuma ba a shiga gonar Allah ba laifi ba ne, ai wata larura ce ta sa ba ku haihuwa. Kuma ana iya haifan 'ya'yan su rayu normal ba wani abu. Da haka duk wanda Allah ya sa tana da hali kuma mijin yana da hali za su je ko ina ne za ku je, in dai za a ɗauki naki ne da nasa a haɗa, to wannan babu laifi. Allah ya ganar da mu, wallahu alam.